ana bayyana sauka a duniyar Mars a matsayin minti 7 na tashin hankali. Sauka cikin nasara na sa a yi murna. Sauka, mun sauka. Amma menene yasa zuwa duniyar mai launin ja ya zamanto wani abu mai matukar wahala a bulaguran zuwa sararin samaniya? Hakan na faruwa ne saboda nisan da ke akwai tsakanin duniyar mu ta Earth da Mars na yawan sauyawa saboda kowace na zagaya rana a yanayin sauri da nisa daban-daban. Daga kimanin kilomita miliyan 401 zuwa fiye da miliyan 56. Kusan duk shekara biyu duniyoyin biyu suna waje mafi dacewa da mu. Ta yadda za mu iya zuwa Mars da man fetur kaɗan na rokar da za ta kai mu. Amma duk da haka akan shafe wata 7 ana wannan tafiya a sararin samaniya. Idan aka dace komai ya tafi daidai kuma aka isa Mars ba tare da hasken rana ko wani abu sun lalata jirgin ba. Kenan kai nasarar cimma wannan buri na sauka mai sarƙaƙiya a cikin jar duniyar. Jirgin 'yan sama jannati zai iya tafiyar dubun dubatar kilomitoci a duk sa'a ɗaya, amma kuma zai shiga sararin duniyar Mars ne ta daidai kusurwar da ya dace. Idan ya shiga waje mai ƙarfi sai ya narke ya ƙone, idan kuma ya shiga waje marar zurfi sai ya koma sama. Yanayin sararin duniyar Mars ya fi na Earth siranta sau 100. Ana buƙatar lemar sauka da abin kare zafi don taimakawa rokar wajen sauka. Ana kuma amfani da katuwar balam-balam da ƙananan rokokin da ake harbawa a ɓangaren da ake son zuwa don a sauka lami lafiya. Jirgin 'yan sama jannati mafi girma na amfani da 'yan ƙananan na'urorin shawagi a sama ya yi gewaye a saman duniyar Mars. Sannan kuma a hankali ya sauko da na'urori zuwa duniyar ta hanyar amfani da wata igiya kafin daga baya ya tafi abinsa. Anya ko na ambaci doron duniyar? Waje ne mai duwatsu. Idan ba ku sauka a daidai inda ya dace ba, to za a samu matsala.